kuma barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci. Akwai wani saƙo mai matuƙar muhimmanci da nake so in bayar a gare ku dangane da CoinW Exchange. CoinW Exchange exchanger ce wadda a yanzu babu wata exchanger da take raba kuɗi ga users sama da ita. Ita ce exchanger da ta yadda ta bayar da 50% na abin da take samu ga users ɗinta da kuma masu ƙoƙarin wayar da kan mutane akan muhimmancin CoinW. Akwai abubuwa da yawa da muna so mu kawo muku. To amma wani lokaci wasu mutane in ka kawo bayani akan wani abu ka ce gashi a yi wani abu kaza za a samu, wani sai ya ga kaman ƙarya ne. To ina so ku gane 'yan crypto sun kasu kashi-kashi. Akwai inda su trading kawai suke, akwai kuma inda su mentors ne kawai, su sun ƙware wajen koyarwa ne. Akwai kuma waɗanda su airdrop hunters ne, akwai kuma miners, akwai kuma waɗanda su suna bin wasu hanyoyi na web3 job da kuma wasu hanyoyi na samun bonus da kuɗaɗe daga exchanges iri-iri. Yanzu misali, ku kalla nan da kuke kallo, CoinW Exchange, akwai reward program da yawa da suke kawowa. Wani in ka gaya masa ka ce gashi, sai ya ɗauka ƙarya ne ko kuma ai ba zai yiwu ba, ai ba zai samu ba ko ba za a samu ba, ba haka ba ne ba. Yanzu kun gani nan cewa suka yi duk wanda ya yi rijista da CoinW Exchange, musamman idan da partnership link na wani partner nasu ka yi rijista, kamar namu kenan misali, za ka iya samun USDT 250 sakamakon yin sign off kawai da yin KYC. Sannan suka ce a ɗan tsakanin nan in dai BTC ya yi +5 za su ƙara maka $50. Sannan kuma still akwai wata $500 kuma wadda za su baka ita kuma wannan kuma ita ta futures trading ce, za su locking ɗinta a matsayin futures trading kawai. Za su baka $800 in total. Suka ce limited time daga 21 ga watan Mai, daga 21 ga watan April zuwa 13 ga watan Mai aka saka wannan challenge ɗin. In dai ka yi za ka iya kasancewa daga cikin waɗanda za su samu. Yanzu ku kalla nan ku gani. Nan wani challenge ne suka sa 27 ga watan April. Suka ce domin yin celebrating ɗin token 24, suka ce ga dama ta cin AirPod Max da kuma Apple Watch and more da sauran abubuwa. Kawai abin da suke so fa kai following ɗin CoinW, kai liking na comment ɗin, kai retweeting, kai tagging ɗin mutum 3. Suka ce ranar 3 ga watan Mai za su sanar, kuma har sun sanar ga waɗanda suka ci. Yanzu wannan in ka je ka duba kuɗin shi a Play Store, a Alipay ko AliExpress ne ko ina ne, in ka je ka duba farashin waɗannan abubuwan gashi nan suka ce waɗanda suka ci wannan abun da wannan AG Dominic ɗin da DYO 100X ɗin nan su tura da sunansu da phone number da country ɗinsu da waye-waye. Suka ce idan har suna tura za a tura musu, za a musu delivery a kawo musu. Da na duba wannan iPod ɗin da wannan Apple Watch ɗin na san grade 1 ɗin za su bayar. Kuɗinsa ya kai $400-500. Me kamanta kawai follow da liking da retweet akai. Kuma gaba ɗaya a posting ɗin, ai ga posting ɗin mutum 1000 ne suka yi, kowa ya zo yana nema, gashi wasu sun ci, a nan kuma sai suka ƙara zaɓar wasu ma still suka ƙara ba su. Kun gani? So saboda haka muna kawo muku bayanai a game da abin da ya shafi CoinW. Cewar suna ba da kuɗi in kai rijista, suna ba da kaza, suna ba da kaza. Wasu sai suna ganin kamar ba gaskiya ba ne, wasu suna ganin kamar ƙarya ne, wasu suna ganin kamar waye. Kuma wannan matsalar gaskiya yawanci ta fi yawa a arewa. Shi yasa ko ranar ɗazu na ga wani da yake yin posting ɗin bidiyo a TikTok da YouTube, wai ya ce duk inda ya posting suna cewa ƙarya ne kaza. Komai a wajen mutanen mu su ƙarya ne. In aka kawo abu ka tsaya ka bincika ka gani, za ka iya samu. In baka samu ba wani zai samu. Musamman ma mu da muke a layin crypto. Ya kamata mu koyi haƙuri mu san cewar yes abu bin shi ake yi. Ka bi, in baka samu ba wani zai samu, in baka samu ba wani zai samu, amma fa duk lokacin da ka samu, yanzu imagine wannan an baka iPod ɗin nan $500 misali in zaka siyar da shi, yana zuwa hannunka zaka iya kai shi nan phone center ko ina ne ka je ka siyar da abinka. $500 capital ne wannan, jari ne, kuɗi ne mai kyau a wajen mu 'yan Najeriya. Ka gani? So kaga duk sanda ka samu ɗin zaka ga ka samu kuɗi da yawa. Saboda haka ku mai da hankali. Lallai ya kamata in dai kana crypto space ya zamana cewar ka mallaki CoinW Exchange.
kuma kana trading da ita. Su in dai kana trading da CoinWS10 to za ka ringa samun alheri iri-iri daban-daban. Duk yawancin posting ɗinsu da kuke kallo a nan Twitter, duk magana ake yi na ka zo ka yi abu kaza a biya ka. In dai kana trading ka yi retweeting ka yi waye su biya ka. Gashi nan abubuwa da yawa kullum kun gani cikin ba da kyaututtuka suke. Kun ga anan wurin wani sai ya ce ƙarya ne. Gashi nan da kansu su suka rubuta suka ce za ka iya cin Tesla, Ducati, Rolex da USDT 500,000. Za kuma ka iya yawa amma menene sharaɗin volume battle trade and up to 10,000. Trading ake so ka yi na wani adadin kuɗi bai wuce ma dala 5,000 ba ina ga. In kai wannan ka cimma wannan za ka iya samun duk waɗannan ɗaya daga cikin waɗannan. Kuma suna bayarwa muna nan da ku zan zo in muku bidiyo in nuna muku sun yi posting in dai akwai wanda ya ci wannan ka'idojin ya ci waɗannan abubuwan za su ba shi. Kun gane? Saboda haka muna kira a gare ku lallai ku tabbatar kun mallaki CoinWS. Yanzu ka duba ga anan gashi nan magana suke na bayar da dala 5,000, dala 5,200 kuma confirm in kayi abin da ake so za a baka. Wallahi in dai kana harkan crypto kana bin irin wa'innan abubuwan zai iya ƙara maka imani da cewar ma lallai fa lahirar kama da kake nema in kayi da kyau zaka ga da kyau ne. Saboda ko airdrop ne misali za ku ga ai an ce an ba da link an ce a je ai connecting wallet zaka gani if you are eligible. Idan baka taɓa yin interacting da wannan airdrop ɗin ba zaka ga wallet ɗinka ma ya ce ma you are not eligible. Ba wata dabara da za ka yi ya zamana cewar wannan airdrop ɗin wai yayi mistake ya ce wai ka samu bayan baka samu ba. An riga an ɗauka. To kaman haka ne komai haka rayuwa take tun daga nan har zuwa komawan mu ga Allah. Duka abubuwan haka suke. In kai da kyau kawai zaka ga da kyau. Duk abin da aka kawo in ka tsaya kana cewa ƙarya ne. To a haka zai tafi. Kai dai ba za ka samu ba. Kuma za ka ga ana samu. Saboda haka ku rinƙa mai da hankali. Yawwa. So ga duk wanda yake sha'awar buɗe CoinWS10 zai iya duba link a description na wannan bidiyon. Za ka bi link ɗin directly ka yi register. Za ka iya tuntuɓar mu akan 08068783301 idan akwai abin da baka gane ba. Za kuma mu saka a group ɗinmu inda za ka ringa samun free signal kana trading. CoinWS10 tana son masu yin trading yau da kullum a cikinta. In dai kana trading yau da kullum a cikin CoinWS10 to za ka ringa samun alkhairi iri-iri daban-daban. Idan kuma link ɗin baya tafiya za ka iya ɗauko ta a Play Store wajen referral code ka sa 2923269. Kar ka ce baka ga wajen saka referral code ba. In baka gane ba ka tuntuɓe mu 08068783301.